yaupa yaupa keinta zaben shugaban kasa karba karba shine adalci dan arewa mun shekara 8 muna mulki wadin mu ya zo karewa a wannan mulki gwamnati jam'iyyar APC na arewa duka muka hadu muka yi kuduri cewa mulkin nan a kai shi kasashen jihohin kudancin Najeriya sannan muka sake yin kuduri muka ce idan an zo yin zabe za mu zabi dan gwagwarmayar demokradiya wanda lokacin da aka zabi Abiola da ambassador baba magana kingibe amma aka soke zaben yana cikin wanda suka yi Allah wadai da wannan lokaci har ma sai da ba kasan nan domin ana so a kai shi kurkuku sannan kuma da demokradiya ta sake dawowa yayi takara yayi gwamna na jihar Lagos kowa ya san yadda jihar Lagos take a da ba ta shiguwa ga sata fashi da makami ga kuma cinkoson motoci amma da ya zama gwamna cikin shekara 8 yayi maganin waɗannan al'amura kuma ina son gaya muku a Najeriya ta yau babu dan siyasa guda ɗaya wanda tun 1999 yake rike da mulkin jiha ba a samu canji ba sai abinda yace sai abinda ya nuna domin yana nuna alheri sai jagaba Asuwaju Bola Ahmed Tinubu sannan gwamnati muka ce shi zamu zaba muka zabe shi Allah ya bashi daga baya aka fito da maganar canjin kudi ba a Najeriya kawai aka taba canjin kudi ba kuma a Najeriya ma ba yanzu ne kawai aka kawo canjin kudi ba amma babban tambayar shine me yasa za a canje kudi don talaka ya tagayyara don talaka ya shiga wani hali don yan kasuwa su yi asara me yasa za a canje kudi a wannan lokaci me yasa shekara 7.5 ba kawo wannan canjin kudi ba sai da wannan tafiya ta kawo ƙarshe mu abinda muke tafiya kenan muke tambaya kenan babu shakka siyasar jihar Kano siyasa ce ta aqida siyasa ce ta alƙibla siyasa ce ta sanin manufa da muka ga wannan matsi yayi matsi muka ce wallahi tallahi babu yadda ba bamu yadda yan kasuwan mu su yi asara ba bamu yadda marasa ƙarfi a kai su ƙasa a tumurmushe su ba bamu yadda sauran al'umma a wahala saboda wata aqida mara lissafi awan igiya mara kangano an yi ta domin talakawa su ji haushi su ce ai jam'iyyar APC ce ta kawo wannan saboda haka a ki zabar dan takaran mu na jiha a ki zabar dan takaran mu na shugaban kasa muka ce wannan ƙarya ne ba ra'ayin jam'iyyar APC bane ra'ayi ne na gwamnan babban bankin Najeriya da makarrabansa kuma ƙarya suke ƙaryar su kuma tayi ƙarya ya rike kudi ya ci gaba da rike kudi al'umma da suka yi asara a sabon wannan tsari sun yi masa Allah ya isa mu ma mun masa Allah ya isa domin mu nuna muku cewa ba ma tare da wannan tsari wannan tsari baya so a bigawuna wannan tsari baya so a zabi Tinubu muka ce ba mu yadda da wannan ba a sakamakon haka muka tafi kotun koli muka kai kara
kotun koli yace a dakatar da wannan tsari tsohuwar naira a fito da ita a raba ta a karba sabuwar naira a cigaba da raba ta kamar yadda aka fara amma saboda gwamnan babban banki na Najeriya saboda kunnansa na kashi ne kunnan kashi ne yace bai yadda ba kuma makarrabansa a babban fada suka goya masa baya to mun ji ya rike kudi waɗannan matasa kun ce ku ba sai da kudi za ku yi zabe ba ba sai da kudi za ku yi agent ba saboda haka muna gode muku kuma dan a saukaka wa al'umma muka ba da motoci muka ce ai tawa kyauta domin wanda zai je masallaci juma'a sai ya shiga mota kyauta wanda zai je makaranta ya shiga mota kyauta wanda zai je kasuwa sai ya shiga mota kyauta wanda zai je campaign sai ya shiga mota kyauta wannan tsari za mu ci gaba da wannan tsari har sai an samu saukin wannan al'amari